ce mashi ko na roƙe shi a yanzu ma ina roƙansa jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso don Allah da annabi ka zo ka shigo kai kana da gwagwarmaya ta wato kwato yancin hakkin talakawa muna roƙonka muna da bara da ƙoƙon baranmu Biyomu a ƙasa muna gayyata ka shigo jam'iyyar ADC don ka taimaka mu fito da mutane daga ƙangin talauci da bauta da ƙasƙanci da rashin ilimi rashin Allah shine shaida ta idan da akwai abin da zan yi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar ADC wallahi tallahi zan yi. Kana so kenan? Sosai 100%. In akwai abin da zan iya yi cewa ya dawo jam'iyyar shigo jam'iyyar mun nan ko me yake so in dai ina da damar na yi wallahi tallahi zan yi saboda irin su muke so su shigo su ma suna jagoran suna wa talakawa jagoranci suna kawo ci gaba a duk inda suka zauna suka samu damar yi wa al'umma aiki so ba abin da za a wofantar ba ne kusan mutane nawa ne suka fi shi siyasar a Najeriya ai ba su da yawa ba za a kirga su a yatsu ma gaba ɗaya ba yana cikin jigajigen hamayya wanda da ni da muke daga Kano da manyanmu da suke a ƙasa za mu fi kowa murna in aka ce injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo jam'iyyarmu ko ta wace siga shi ba kwa jin ɗar muna murna ai ɗar shine kana jin tsoron wani abu mu da muke nan mutane ai mun san cewa ci gaban da za mu samu wannan ɗan talikin jam'iyyar da take gwamnati da shugaban ƙasa su da kansa suna zaurcinsa mu da muke hamayya ai kenan kasassu ne kenan ba mu da hankali in ma ba mu zaurcinsa ba ai shine yanzu watan budurwar da kowa ma yake nema muna tabbatar muku cewa in danni ne ina da abin da zan iya ce mashi ko na roƙe shi a yanzu ma ina roƙansa jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso don Allah da annabi ka zo ka shigo kai kana da gwagwarmaya ta wato kwato yancin hakkin talakawa muna roƙonka muna da bara da ƙoƙon baranmu Biyomu a ƙasa muna gayyata ka shigo jam'iyyar ADC don ka taimaka mu fito da mutane daga ƙangin talauci da bauta da ƙasƙanci da rashin ilimi rashin harkar lafiya da kuma rashin tsaro da Najeriya take ciki. To amma kuma idan ka roƙe shi ya shigo ana cewa anya ko za su zauna da shi kansa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kusan bukata iri ɗaya ce kakkamanta ya fito takarar shugabancin ƙasa yana da ƙuri'a kaza a jihar Kano Atiku Abubakar shi ma excellency takarar da yake nema an ce wannan bukatar ma ba zai bar su zauna guri ɗaya ba har yan PDP suna cewa anya ko Kwankwason ma ba PDP zai tafi ba. To shi ban shiga zukatansa na san me yake faruwa amma normal ne abu ne mai sauki kuma haka aka saba watan ɗabi'ar siyasa ce da 'yan siyasa cewa ana da bukata iri ɗaya. Ai ba an zo an yi haɗaka an shiga APC ba kuma duk wayannan sun shiga kuma ba sun riga sun yi takarar ba kuma wanda ya ci aka bar mishi kwanan da naji mai girma wazirin Adamawa na jagoran yana cewa duk wanda yake so ya takara a ADC za a bar shi kamar yadda aka yi APC ne wanda ya ci Allah ya taimake shi Allah ya bawa ya samu tiket za su mara masa ba. Za su mara masa ba. Ai wancan ma haka aka yi da aka gama Allah ji kan Janar Muhammadu Buhari Allah shi ya bawa ai duk sauran mara masa baya suka yi da shi injiniya din Rabiu Musa Kwankwaso da namu jagora ai haka suka hada masa baya har aka kafa gwamnatin sai daga baya kuma dai abubuwa suka faru kuma ko abin da sauki dai a gurin ku ba abu ko abu ko a rai bane. Ai abu ne da muke bukata ba wai sauki ba abu ne da muke bukata muke shauki muke roƙon Allah ya sa ya shigo cikin mu.